hanyar soyayya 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 na da daɗi ce wallahi ke ce kika sace zuciyata kin sani ɗemuwa ke ce wallahi ke ce Allah ya kama ki ni dai na gano ki yanzu lokaci yayi ni zan so ki bani dama ki mini shimfiɗar fuska ta zarce ta tabarma ni dai ki kai ni gidan ku dan Allah a san da nima ke ce ni zaɓi ayuwata shin ko ba ke ce ba yau dai ni gamo da ke na rikice kan so da ƙaunar ki wai shin ya zanyi sanadin soyayya zuciya ta gashi tana rauni kullum safe da rana ni ke nake tunani in ba na kallon hoton ki ba na kwanta ba za ni ji daɗi ba masoyiya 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 da sanki yanzu na fara da bailiki sani a hannun dama ku dobe ta dawo ta kalle ni kuma har ta juya ni fa sun ban gane nufin ta ba da Allah ku sani a hanya su so ki buɗe bakin ki ki furta cewa miyo soyayya kika amsa mini to wallahi ni na ji daɗi na ji daɗi a lokacin da na kalli hotonki na fara yin shauki na fara tunanin cewa wai ta yaya zan riske ki na furta kalaman soyayya ki shaida ina ƙaunar ki domin rintsi ko wahala baya sawa a ce na barki da za a buɗe muke zuciya ta ki dube ta da idanunki da kin gano alkhairi zuciya ta tana famar shauki dan Allah ki dube ni masoyiya ki taimaka ki tausaya kin zama zafin raina na rikice kan so da ƙaunar ki ba zan daina ba komai ma za a yi min akan ki ba zan ki na jure ba har abada kina nan a raina ba za na cire ba ni ke ce na yi zaɓi ni ke ce na yi dubi ke ce ni da ke ce baby na Allah ya kawo ki na gano ki sanar musu ke ce baby na Abubakar Shinko